Tofa wata sabuwa yanzu 'yan ta'addan Boko Haramun sun kai wani mummunan hari a jihar Borno, inda suka kashe wani janaral ɗin soja, sannan kuma suka kashe ƙananan sojoji, suka ɗibi makamai mai tarin yawa. Abinda zai baka haushi shine ko da wani lokaci su dai wannan 'yan ta'adda na Boko Haramun suna yawan kai hare-hare a jihar Borno haka kawai, babu gaira babu dalili. Kamar dai yadda kuke gani, wannan shine hoton janaral ɗin sojan da suka kashe. Shi dai wannan hare-hare wanda 'yan ta'adda suke kaiwa a jihar Borno lallai ya riga ya yawa, domin yanzu da fara faɗan Boko Haramun an kwashe aƙalla kusan shekaru 20 kenan, wanda kuma a wancan lokaci abin ya faro da tunatarwa ne, amma kuma sai abin ya juye ya dawo haka, tunda shi dai wancan malamin addini Sheikh Muhammad Yusuf lallai a wannan lokaci ya ce tsarin da ake koyar da karatun boko a cakuɗa mata da maza a aji ɗaya, ya ce lallai wannan haramun ne, amma idan za a yi shi a tsari na addinin musulunci, mace ta koyar da mace 'yar uwarta, namiji ya koyar da namiji ɗan uwansa, ya ce lallai ba laifi bane a shari'ar musulunci. To amma irin wannan maganganu da ya faɗa tun a wancan lokaci sai aka canza wannan magana, wanda kuma a ƙarke lallai aka ce ya ce Boko Haram ne kai tsaye. Daga nan lallai aka fara rikici tsakanin shi da jami'an tsaro, wanda wani lokaci akan kama shi a tsare shi na 'yan watanni, daga baya kuma sai a sake shi, wanda in ya fito kuma zai ci gaba da wannan da'awa. Kuma wannan babban malamin addini a wancan lokaci yana nunawa cewar kuru-kuru cewar lallai shi fa ba zai bi dokar ƙasa ba, sannan kuma yana kan aƙidarsa. To sai dai ko da wani lokaci ita wannan ƙasar tamu Najeriya, duk irin tsaurin kanka, lallai idan ka kuskura ka ce lallai ba za ka bi dokar ƙasa ba, to lallai za ka gami da fushin hukuma. To da dalilin da ya sa kenan a wancan lokaci ya zo ya ci gaba da faɗan maganganu wanda ba su dace ba. To sanadiyar haka lallai sojojin Najeriya suka kama wannan malami suka kashe shi, sannan kuma duk wasu mabiyansa a wannan lokaci aka kama su aka kashe su, wanda kuma ana gani cewar wannan ƙungiyar an riga an kashe duk wani ɗan ƙungiyar, kuma ta riga ta zo ƙarke. To ashe kuma lallai ba cinya ba kafar baya. Daga baya kuma sai wani ya ɓulla wanda ake kira da Shekau, da manya-manyan bindigogi tare da shi da yaransa, inda kuma a wannan lokaci sai suka fara kawo hare-hare musamman na bama-bamai, inda suke aje bam cikin kasuwa ko kuma wajen taron suna ko wajen taron ɗaurin aure. Haka a wannan lokaci suka ci gaba da kashe mutane. Abinda zai baka haushi, wannan abu a wannan lokaci gwamnati lallai ta yi yunkurin ta ɗauki mataki, to amma kuma abin sai ya zo ya gagara, tunda su 'yan Boko Haramun ko da wani lokaci duk inda za su kai hari kai baka isa ka gansu ba, sai dai su ganka, domin su bam suke ajewa. Kuma wani lokaci ka kaddara ma idan an gansu, to lallai kafin a ce an ɗauki matakin da ya dace, wannan bam ɗin da ke hannunsu za su tada shi su dinga kashe mutane, inda duk wanda yake a Najeriya ƙasar nan tamu a wancan lokaci ya shiga tashin hankali matuƙa, yadda Shekau ya ci gaba da yin barna. To amma lokaci ɗaya sai Allah ya kawo ƙarkensa, inda a wannan lokaci cikin ƙungiyarsa sai aka samu rabuwar kai, wanda daga cikin yaransa wasu kuma suka tunkari Shekau da sunan za su kashe shi. To tun da ya ga cewar asirinsa yanzu ya riga ya tonu, kuma shi a yadda ya nuna da ya ji kunyar nan duniya wanda ya ji kunyar lahira, a ƙarshe sai ya jefa mu kanshi bam, wanda take yanke ya mutu. Wanda kuma dama kafin ya kashe kanshi da kansa, shi Shekau lallai sojojin Najeriya ba su ɗaya ba ba su biyu ba sun sha sanarwar cewar lallai sun kashe shi. To amma kuma daga baya ne yake fitowa ya yi faifan bidiyo ya ƙaryata cewar lallai ba su kashe shi ba, yana raye. To amma kuma har yanzu gashi dai wannan shugabanni guda biyu an riga an batar da su, to kuma mabiyansu suna nan suna ci gaba da wannan aika-aika, wanda a halin yanzu su asalin ma 'yan Boko Haramun dama lalle musulmai ne. To amma na yanzu gaskiya kowa san cewar ba musulmai ne ba, kafirai ne, domin na yanzu ta'addanci suke, na da kuma lalle karatu ne suke koyarwa ko da wani lokaci. Amma na yanzu kuna gani ko kwanan nan yanzu a jihar Borno sun kwashe mata da ƙananan yara, wanda kuma lalle a yau din nan
an ga sun saki wani faifan bidiyo inda suke cewa lalle wannan mata suna cikin ƙoshin lafiya kuma lalle ba za su taɓa sakin su ba sai gwamnati ta cika musu wani sharaɗi. To wanda kuma su can lokacin da aka fara wannan rikici na 'yan boko haramun lalle ba sa yin haka, duk da dai dama shi Shekau kafin ya mutu shine ya fara kawo wannan garkuwa da mutane, amma a wancan lokaci lalle ba kuɗi ne ya karɓa hannun gwamnati ba, ya dai kama 'yan matan Chibok ne ya tsare su, wanda kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yana daga cikin abin da ya kamfe da shi, inda ya ce lallai a wannan lokaci in an zaɓe shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya lalle wayannan 'yan matan Chibok lalle zai karɓo su, wanda kuma a ƙarshe aka zo aka zaɓe shi har ya zo ya kwashe shekaru 8 lalle bai karɓo wayannan 'yan matan Chibok ba, wanda kuma har yanzu cikin mulkin Bola Ahmed Tinubu nan ana samun ɗaiɗaiku suna fitowa daga wajen 'yan Boko Haramun suna dawowa wajen iyayensu, duk da ma dai wasu da daman su iyayensu sun riga sun mutu saboda ɓacin rai na kama wayannan 'yan mata da aka yi. Abin da zai baka haushi, wannan har-hare na ta'addanci a arewacin Najeriya ya riga ya yawaita, wanda kuma duk wanda yake arewacin Najeriya musulmi ne ko Kirista ko kuma ma wanda bai da addini, kwata-kwata irin wannan har-hare da 'yan ta'adda suke kawowa lalle abin bai mishi daɗi, domin kuna gani a cikin wannan munanan har-hare da 'yan ta'adda suke kawowa, kuna gani yana daga cikin abin da yasa kwanan nan rikici ya balle tsakanin musulmi da Kirista a garin Jos, wanda kuma kowa ya san cewa wannan rikicin ya samo asali ne tun lokacin da wasu 'yan ta'adda suka kawo hari suka kashe musulmi suka kashe Kirista, su musulmi suka haƙura suka bari da Allah, su kuma Kiristoci suka ce lallai ba za su taɓa yadda ba, suna zargin cewar musulmai ne 'yan uwanmu suka kawo wannan hari, wanda kuma kowa ya san cewar ko da wani lokaci musulmai suna fitowa suna bayani a kafafen sada zumunta, a gidajen rediyo, a gidajen jaridu cewar lalle su ba 'yan ta'adda ne ba, kuma addinin musulunci bai da ta'addanci ba, su kansu Kiristoci sun riga sun san haka, to amma kuma kun san son zuciya ya riga ya yi ma mutanenmu yawa, a haka suka fito suka fada musulmi suka kama kashe su haka kawai babu gaira babu dalili, wanda kuma wannan kashe-kashe a ƙarshe har sai da ya jawo gwamnan Filato ya kafa dokar ta ɓaci, wanda kuma baccin an kafa wannan doka sai aka samu wani Kirista wanda ake ganin ɗan gwagwarmaya ne wanda ake kira da Berry Darkman, a ƙarshe ya zo ƙara ziga Kiristoci cewar duk da aka ce an saki hanya to su ci gaba da kashe musulmai, haka kuma suka yarda da wannan magana da ya faɗa, ana cewar an ɗaga wannan doka kwana 2 suka kama musulmai suka ci gaba da kashewa, wanda kuma kowa ya san cewar wannan abin da shi Berry Darkman ya zo ya faɗa ya saba ma dokar ƙasa, wanda kuma ni na tabbatar da musulmi ne ya fito ya irin wannan magana da Berry Darkman yayi, ni na tabbatar cikin awa 24 duk inda yake jami'an tsaro za su kama shi, kuma a ce lalle ana zargin cewar zai tada husuma. To amma shi da ke Berry Darkman shi Kirista ne ba musulmi bane, sai aka kyale shi, wanda kuma duk irin waɗannan abubuwan da ya faɗa lalle ya ja an yi tashin hankali sosai, kuma an kashe musulmanmu da dama, amma kuma babu wani mataki da aka ɗauka a kan shi. Idan kuka lura mun kowane lokaci musulmi zaka ga idan an samu tashin hankali a kudancin Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya inda Kiristoci suka fi musulmi yawa, zaka ga lalle malaman addini sukan fito kowane lokaci sukan yi wa'azi su ce lalle kar wanda ya suke ya dauki doka da hannu, domin dauka doka da hannu addinin musulunci bai yarda da shi ba, dokar kasa ba ta yarda da shi ba. To amma ko da wani lokaci idan za a kira cewar kar a dauki doka da hannu, to ya kamata kuma duk musulmai da aka kama su aka kashe su, in gwamnati ta ce lalle za ta dauki mataki, to lalle bai kamata a ce an ji shiru ba, ya kamata a tabbatar da cewa an dauki wannan mataki, domin shine abin da ya dace. Domin kuna ganin irin wannan kashe-kashe ko da wani lokaci a kama musulmanmu a kashe, ba wai bakon abu ne a ƙasar nan tamu Najeriya ba, tunda kuna kallo akwai wasu mafarauta wanda a shekarar da ta gabata suka dawo daga kudancin Najeriya, wanda kuma a ƙarshe aka tare su a jihar Edo, yadda aka kama su ma aka kashe su, sannan kuma a ƙona gawarwakin su. A wannan lokaci gwamnan jihar Kano yace lalle ba zai yadda ba, sannan kuma gwamnan jihar Shima na jihar Edo ya zo har jihar Kano inda yace ya dauki alƙawari za a biya diya, wanda kuma har yanzu wannan kisan da aka yi mafarautan nan ba a biya diya ba, wanda kuma lalle a ƙarshe ko cikin 'yan watannin nan an ga matansu sun fito suna kira ga gwamnatin Kano lalle ya kamata a cika wannan alƙawarin da aka ɗauka, wanda kuma alƙawarin da ba a cika shi kenan ba. Yanzu kuma da mutum zai matsa ya fito ya dinga magana akan wannan abin da ya faru, a ƙarshe kuma sai kaga kai jami'an tsaro sun kama ka, waɗanda su asalin wanda suka yi wannan laifi a wancan lokacin an kama su, amma yanzu kowa an sake shi ya kama gabansa, kuma babu wani kwakwaran mataki da aka ɗauka akan su, barantana a'a wasu su gani su ma su kiyaye su zai ɗaukar doka da hannu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai lakin.
Muna godiya.